ko limamin juma'a ne ya ce ka fiye san mace rena kai. Za ku iya cinye abincin 5,000? To jela sai ta ci maraki haka. Ka kibta uwarka ido azzakarin ya sa rashin mutunci. Daga nan wallahi sai kai ka neja. Kai ba mu damu da magulmata ba, ba mu damu da mahasada ba, ba mu damu da yan hasada ba, ba mu damu da makaryata ba, ba mu damu da mazambata ba, ba mu damu da maƙetata ba. Kuna ta yi muna jin daɗi. Jackpan, Brycey, Brycey, Sianada, Sianada. Pilih. Pilih Pimpini. Pilih Pimpini. Gai ne malam. Ni ne malam, me ya same ka? Ina da tambaya ne. To me tambayan ka faɗi ana ji? Zan iya zuwa jana'izar wanda bai je jana'iza na ba. Za ka iya zuwa, kai ba za ka biya nashi ba sai ka je.